Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan shi zai bamu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye, kuma za a sanar da ku a kowane lokaci da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Kamar yadda za ku gani, inda za ku ga Maryam Yahaya ta je ta Dubai domin shakatawa. Za ku ga wasu bidiyoyinta da kuma wasu hotunanta da suka nuna tsiraici, inda suka saba tarbiyya na Malam Bahaushe. Inda za mu fara muku da wannan hotuna daga na ɗaya har zuwa ƙarewansu, daga nan kuma sai mu sake muku bidiyonta da take can cikin Dubai ɗin. Mai sauraro, daga nan ne inda za mu je mu nuna muku bidiyonta da take cikin Dubai kamar yadda ta wallafa a shafinta na Instagram. Mai sauraro, a matsayinka na mai kallo, muna buƙatan ka kai ma ka tofa albarkacin bakinka kamar yadda ka ga wannan bidiyo a comment section, wato sharhi kenan. Mun gode, kuma ka yi mana liking da kuma comment da subscribe a wannan bidiyo. Sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Taskar Media ta ku ce kuma tamu ce. Mun gode da sauraro.